duba da irin yanayin da ake ciki a yanzu, yanayi na zafi, yana da kyau mutane su karɓi waɗannan shawarwarin da za mu ba su guda 5. Na farko, sabida mutane su gujewa shi kanshi illoli da wannan yanayi na zafi yake zuwa, tunda ba abu ne da muka saba da shi. Yana da kyau ya zama mutane su rage ma shiga cikin zafin in ba ya zama dole ba, cewa akwai fitar da za ka yi da za ta sa ka je. Sannan yana da kyau, abu na biyu, mutane su dinga yawaita shan ruwa. Ba lallai sai kana jin ƙishirwa ba, ya zama mutum zai sha ruwa, kuma ruwan inda hali ya ɗan sha wanda yake mai ɗan sanyi, ba sanyin da zai iya yin illa ba. Sannan abu na uku, yana da kyau mutane su rage saka kayayyaki masu nauyi wanda su ƙara shi kanshi zafin da kake ji. Kuma abu na huɗu shine mutane su dinga shiga inuwa ko kuma wajen da yake da sanyi don kare shi kanshi lafiyanmu baki ɗayanmu. Sannan abu na 5 shine hatta wanka in mutum zai yi, kai ya zama yana yin wanka da ruwa mai zafi sosai, sabida irin yanda jiki shi baya son yawan shi irin zafin nan da ake fama da shi. Bayan wannan kuma akwai abu mai muhimmanci da ya kamata a ce mun ɗauka don ganin cewa wannan zafin bai ci gaba da faruwa ba shekaru masu zuwa. A baya an sami irin wannan zafin, amma mutane suka duba su ga cewa duk shekara zafin yana ƙara hauhawa. So akwai abubuwan da za mu iya yi wanda suke da sauƙi, wanda wannan abin shine da shan bishiyu. Bishiya tana da tasiri sosai wajen daƙile shi kanshi wannan zafin, ya zama cewa bai ci gaba da faruwa ba. Tana samar da iska mai sanyi, kuma tana samar da shi kanshi ingantacciyar iska wadda za ta taimaka mana wajen gudanar da al'amuranmu na yau da kullum.